One Family Production. Ke nake wasance na daure jiyo kalamai na a duniya babu ke zuciya za ta daina harbawa. Daure jiyo kalamai na kai ɗaya zan wasance na a duniya in babu kai tabbas za na canza kwana. Ke ɗaya zan wasance na ke ce farin cikin raina a duniya babu ke ni kan zana canza kwana. Sai dai a kai ni can kushewa babu ke zaɓin raina. Daure jiyo kalamai na jin na kina farantawa. Masoyi ina son ka zahiri, ƙaunar ka duka sassa na jiki ta zama sinadari. Gani nan gare ka zuci ba kamar ka zarce ayari. Dan in na ganka sai in ji shauki zuciya na saka. Da abin cewa akan sanke zan yi bayani, to rike alƙawari tunda ina son kin yi yage ne. Zuciya na kunci babu ke babu sukuni, in dai ba ke ba soyayya kuma ban kara. Komai da komai na baka burina a wani kai, komai zuciya ta za ta yi sai da kai. Shi ne ya saban dawo fi kan kauna na da kai. Zuciya ba batun wani ɗana mallaka wa nawa. Daure jiyo kalamai na kai ɗaya zan wazance na canza kwana. Ke nake wasance na daure jiyo kalamai na a duniya babu ke zuciya za ta daina harba.